Masu kallon mu a daidai wannan lokaci assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin kashin farko na shirin mu mai taken mata a cikin lamarin mulki da jagoranci. A wata ƙaramar al'umma a Najeriya akwai wata mata da ke tashi tun kafin fitowar rana, tana koyar da yara, tana tallafawa iyalanta, tana sasanta rigingimu tsakanin al'ummarta, kuma tana taimakawa al'ummarta domin ta ci gaba da rayuwa. Sai dai kash, idan lokaci ya yi na yanke shawara, idan lokaci ya yi na jagoranci, kujerarta a lulluɓe take da baƙin mayani, ba don ba ta da hikima ba, ba don ba ta da ilimi ba, hasali ma da shawararta ake gudanar da mulki. To kenan wai me matsalar? Amsar kaɗai ita ce cewa ita mace ce. Wannan ba labarinta kaɗai ba ne, labarin miliyoyin matan Najeriya ne. Najeriya ƙasa ce mai albarka da mata masu hankali, ƙwarewa da kuma jajircewa. Suke kula da gidaje, da shawararsu ake sarrafa kasuwanci. Kulawarsu ce ke tabbatar da kyakkyawar gobe a fannin ilimin 'ya'yanmu. Kulawarsu muke nema idan muka garzaya asibiti da matayenmu. Amma idan muka duba wuraren jagoranci, daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi, kai har zuwa matakin ƙasa, ana yi musu kallon 'yan rakiya ne kawai. Tambayar ita ce, me yasa har yanzu mata ba su da cikakken gurbi a cikin lamarin jagoranci? Hakika, jagoranci ba maganar jinsi ba ne, batu ne na hangen nesa, batu ne na cancanta, amincewa da kuma zuciyar yi wa al'umma hidima. A faɗin duniya, musamman a Afirka, ƙasashen da ke baiwa mata dama a jagoranci na samun mulki na gari, suna samun manufofin yi wa jama'a hidima, suna samun ingantaccen ci gaba da ke haɗa maza da mata. A wannan ƙasar tamu, mata da dama na fuskantar matsin lamba daga al'adu, rashin isasshen kuɗi, tsoratarwa daga 'yan siyasa, rashin damar fitowa a kafafen yaɗa labarai. Sai dai, abu ɗaya ne ya kawo duk wannan, shi ne shiru. Shiru daga hukumomi, shiru daga shugabanni, shiru daga kafofin watsa labarai. A matsayinmu na 'yan jarida, aikinmu ba wai kawai bayar da labaran ayyukan da gwamnati ke yi ba ne. A'a, tambayar su ma wajibi ne, dole mu tambaye su, me yasa mata ba sa kan teburin yanke shawara? Da waɗanne manufofi ake jingine maganar jagorancin mata? Wa ke magana a madadin mata idan aka hana su yin magana? Baiwa mata murya ba gwagwarmaya ba ce, aikin jarida na gaskiya ne. Shigar mata a lamarin jagoranci ba raunata al'umma ba ne, ƙarfafa gwiwarsu ne, ƙarfafa al'ummarsu ne, ƙarfafa demokuraɗiyyar ƙasarmu ne. Maza da mata ba abokan gaba ba ne, abokan gina ƙasa ne. Ƙasar da ta yi watsi da ƙarfin jagorancin matanta, ƙasa ce da ta zaɓi yin tafiya da ƙafa ɗaya, ƙasa ce da ta zaɓi ɗaukar dala da dungulmen hannu. Makomar Najeriya dole ta kasance ta kowa da kowa, domin jagoranci na masu hidima ne, ba na jinsi ɗaya kaɗai ba. Sunana Mustapha Muhammad Dangoma. Wannan kira ne na haɗin kai, ba rarrabewa ba.